Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan Niger da Allah da Annabi ina buƙatar wanda ya ga wannan bidiyon yayi like din shi kuma yayi partage din bidiyon nan, ayi eme din shi, ayi partage din shi yaje wurin da nake son yaje. Kuma Allah ubangiji ya sa yaje wurin da nake son yaje, kuma Allah ya sa a saurare shi. Yau magana da zan yi, wannan bidiyon da zan yi sai in ce ba shine na farko ba. Nayi wani bidiyo yau ina ganin yau kwana shi 8. In ya kwan yau kwana na 8. Sati dai guda kenan haka. Na yi wannan bidiyon zuwa ga 'yan kasuwanmu na Niger sayar na faɗi. Tun a lokacin da aka yi wannan nace abinda gwamnati za ta yi, babban abinda gwamnati za ta yi a doki mataki ga 'yan kasuwanmu na Niger. Wanda ya koma cikin kwantiki na ya diba yana cin wannan bidiyon, zai ga wannan bidiyon. Na yi shi na ce abinda gwamnati za ta ɗaukan mataki akan 'yan kasuwanmu na Niger. Paske 'yan kasuwanmu na Niger na ga ni ce duka 'yan siyasa ne. 'Yan kasuwanmu na Niger 'yan siyasa ne, wanda ka san ka amshe ma wa abin shi ne in kane ya zo kaga ba zai ji daɗi ba. To haka ne. Kowa ya sani yau duka 'yan kasuwanmu 'yan tarayya ne, babu wai wani labe-labe. 'Yan kasuwanmu dukansu majority duka 'yan tarayya ne. To menene mahita? Alhamdulillah abinda gwamnati za ta yi wanda mahita ga population Nigerian. Gwamnati wannan akwai wasu masu kuɗi ko yanzu cikin Niger wanda ba waɗannan ba, wanda ya nuna gaskiya a yi gaskiya da shi. Yau abinda gwamnati za ta yi, wannan takardar mai ba su izinin zuwa sayayya, ita ce titir da commerce ko to suwa gwamnati duk wani wanda ga bukata gwamnati ta yi ta amuwan shar'a ba duk wani dan Niger wanda ga so wanda adda jallin da yake zuwa yayo sai ya kawo Niger. Duk wani dan Niger wanda adda halin da yake zuwa so kai kasar waje ya kawo, in yana so ai mai wannan takardar muwan shar'a bashi. Suwa a hidda ta kwata-kwata a ce duk wani dan Niger wanda yake yana da kuɗin shi, yana izini, an bashi izini yana zuwa ya so kaya, ya zo gidan duwan yayi duwan yadda aka yi kowa duwan ai mai duwan a sayo kaya a shigo da su Niger. Shine mahita ga Nigerian. Paske wannan idan ko ma ba wagga ko an hau da gwamnati, in sojoji suka yi wannan adapted din wannan abubuwan, to za a samu mahita ga Niger har zuwa shekaru gaba. Paske abin da tsaida mu ga Niger, abin da tsaida mu Nigerian kasuwanci wannan takardar ce. Na gaya muku a lokacin da aka yi kurta Mali da Burkina, wallahi tallahi yan Mali akwai wanda zai hidda hiya da miliyan 40-50 ya ba gwamnati taimako, babu wanda ya sama ko wane ne, ba ma dan siyasa bane, bai ma siyasa kwata-kwata. To mu Niger yanzu yau ba wanda zaka samu wanda yake yana da miliyar 10 wanda ba dan siyasa ba, babu shi. To da haka shine babban problem kinmu kenan, wannan takardar suwa a yi ma kowa wanda ga so ita ya biya abin da ake biya, ko kuma a yi ta muwashar kowa ya samu, suwa a hidda ta kwata-kwata. Shine mataki na farko wanda gwamnatin mu za ta dauka, ba wanga lokaci ba har zuwa gaba kasuwanci bunƙasa Niger. Amma idan akwai wannan takardar ba yadda kasuwancin Niger zai bunƙasa. Dan akwai abubuwan da aka yi daga ciki wanda ba sani ba. Yau a lokacin akwai siyasa, in dan kasuwa ka je kai ba ka da wannan takardar, ka je ka so kaya ka zo gidan duwan, wa'anda ke da wannan takardar su ga sa kayan ka a rike su gidan duwan har su lalace a tasuwa. Wannan ba ci gaba ne ba gare mu Nigerian. Ba ci gaban bane gare mu Nigeria. Kenan ya kamata a ce yau takardar nan an hidda ta, ko kuma an yi ta duk wanda ka so a yi mashi, wanda duk adda kuɗin shi yana so yana izuwa ƙasa waje so kaya a yi mai ita.